Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkamu da saduwa cikin wannan shiri mai suna Gidoga mabudin wahala. Allah tsare mu da wahala. Kamar da muka alƙawarta muku a cikin wannan shiri, zamu dinga kawo muku labaru na damfara ko wannan da su haka nan duk dai zamu ba ku labari daga ciki. Muna da labaru dai daban-daban wannan faɗa muku kai guda 40 na damfara yanda aka yi su. Amma yanzu zamu fara muku da inda muka tsaya a cikin wancan shiri da muke ba ku labarin Nuru dan Alhaji. Ya je ya kai abin nan ɗinsa gida, ya ajiye, an ce ya mayar saboda an lalata su, aljannu sun lalata kuɗin da aka bashi. Ya yi sadaka ya gama komai. Da ya mai da abin nan nashi da kuɗin da aka bashi na wannan kwali, dama an ci kare bude. Ya ce amma fa Ali na ɗan yi jarunta fa, na ɗan bude na ɗan ji haka. Sai na ga ina irin wannan ledodin jikin kwanuka wanda ake cire wannan ne, da ke kwanukan da ko da ke yanzu yara yanzu na sashi sosai ba, akwai kwanukan da ake saka masu kama tangara sai a saka wani leda mai laushi haka tsakani. Yace da dan yaga sai na ga irin sa ne. To dama ya ce min an riga lalata a kuɗi, kaga ko me na gani ba zan abun nan ba, sai na mayar na ƙara na manne musu, sai na mayar musu na ajiye, na kira shi na ce na mayar. Na dauka ko za a sake ce min to zan ga wani kuɗi ne wanda yake bude sake daukowa kawai. Ya za a yi sai ka ce min a abun da zai yi shine in dawo gida yanzu haka, yanzu kan an zo an gama komai ba wani damuwa, zo in kwanta kawai in ci gaba da bacci na. Za su yi biki za su kawo mu, amma an bar kofa a bude saboda cincirin don aljanu, wasu za su bi ta sama, wasu ta kasa, wasu ta jikin daki kaf za su shigo ni, kuma duk abin na ji karin damu. Na ce to ba su taka ni bai ce yaro kenan baka san aljanu ba, ai yanzu ma kana ta tafiya da gayyan mu ne. Shikenan suka yi haka, sai suka wuce. Da ya tafi ya ce to shikenan, ya tafi je ya kwanta, ya ce ina jira. Na ce to ina tsoro karin yi addu'a mafarki aljanu shedanu masu kawo kuɗi su kasa zuwa. Haka ban yi addu'an nan ba, na kwanta. Karin alwala ma tsarki ya mun yawa su kasa zuwa, haka na kwanta abuna. Ya ce na yi bacci na juya, na yi bacci na juya. Sai in ce to ko a cikin bacci suka yi didi suka gama. Gari ya waye, na haska, na duba ko ina, na bude ɗaki, na daga labule, na duba ko ina, ban ga alamu wani abin da aka ajiye ba. Na haska har gindin gado, na ce ko dai sun sa min dauri a kasan dallab ne. Na daga dallab, na duba, na ce kai yau fa na shiga fa. Sai na daga wani kira baba, na ce baba wannan abun bai. Ya ce ai yaro ka san gayyata, an yi gayyata an gama komai. To matsalan da ya faru shine akwai dan tangarda ne wallahi. Akwai shi wannan gajere sarkin aljan. Bai ce baka san gajere bai ce ya ce ai ho sorry, ashe baka harka da aljanu ne ma shi yasa. Gajere ai shine yake mallakan daji, ai shine gaba daya wanda ake ce mai baka. Yace ni ba san me baka ba. Yace ai me baka shine yake mallakan daji, idan bai zo ba shine shi duk aljannin da ya kwana daji shi yake mallakan su. Yace Allah, yace kamar yanda Zailuni shi yake mallakan harkan tsafe da wani aljani abun nan. Akwai Zailunu, akwai Takarana, akwai Bargusu, duka suna. Yace ni baban ina na san wa'annan abubuwa. He da yace to shi mun yi magana da shi, to shi din ma abin da ya hana shi, ya ce wai ba masa gayyata, ba mutunta gayyatansa ba, ya kamata a ce an dan tanadi wasu abubuwa ma jama'ansa. Yace wasu abubuwa ko baba? Yace kai baka san shanin harkar nan ba, yanzu ko kai ne za ka yi maka, ba za ka kai maka takardar gayyata da wani stampi ne musamman bai ce ai takardar gayyata kan za a kai mana shi da ko takardar gayyata. Yace to dole a dan hada wasu abubuwa, su dan wannan dan abubuwa da shi ma dan masa alheri. Yace kai ni fa yana wannan magana ba damuwa na kuɗin nake tunawa ba, ina tuna sa katin nan ne, da zai tambashi face to face ma da sauki. Amma in nazo dinga loda katin nan yadda ka san wani lokaci har gari ya waye mu ina loda katin naira 200 nan kafin wani ma wala tsallakewa nake, na saba wallahi haka nake tsallake shi, tsaban na gaji. Yace masa to abinda zai yi idan kana bukata komai ya koma normal aka maka, ya kamata ka dage a hada masa gayyatan nan. Yace to ba damuwa, indai wannan ne ka ai mai sauki ne. Yace to me yake bukata? Ka ce yana son abu na saniya. Idan aka samu saniya kawai, aka samu mulmin da ke masa da dan turaruka hakan nan, aka dan yi abun nan, ba shi kenan ba. Yace to shi kenan haka ne. Yace ka nemo miski guda 7 da turare abun nan, turaren binta. Yace kai wannan kai mai sauki ne. Ce shi yace dama ai ba wani abun nan bane. Yace to saniyan fa, saniya ai ba dole sai dan babba ba, dan karami kawai za ba su kai mai tura musu shi a jeji su sha jini. Yace to yadda nace na dan yi haka ne na sake sayan wasu kati na loda. Yace wallahi tun ina loda na gaskiya, har na loda tsoffin katin da na saya na tura musu ma, irin ni ma na yi wayo wannan na mai da su yayin iska. Yace lalle ga yi basira. Yace dan tura musu, kace min to yanzu kan fa in Allah ya dafa hankali komai ya koma normal, kuɗi kan zai zo. Na jira kwana 1, na jira kwana 2, na jira kwana kullun, na kira baba. To waɗanda na karbi kuɗi a gurin su da sunan cewa zan yi aika, suna tafi tunana in ba su kuɗin su. Na kira baba, na ce masa baba haka Allah in wannan abu ba zai yi ba, taimakon nan ba zai yi ba, ni kan ku bani ko iya kuɗin mutane da yake cikin wannan harka. Yace masa karka damu,
shi rayuwa ana saka hakuri, in baka sa hakuri ba za ka dace ba. Ya sake ya masa magana ɗaya, ya masa magana biyu, masa magana abun ya fara kulle masa gaci kai to dama tun farko na raba wuta to kuma an ce kare faɗa mu kowa, kuma in ka ji sautin wannan abun nan garanti zaka ci alajani ne, saboda ko ni da na faɗa muku da na fara jin sautin sanda na ji mamakin yanayin muryan da aka yi amfani da shi. Yace to yaya za a yi kenan, ya buga tunani. To akwai dama ya taba zuwa wajen nemin complain akan cewa akwai wani dan matsalan da yake faruwa tsakanin su, muka dan ce ya kawo dan abubuwa ya addu'a kadan addu'o'i bukata ya biya. Sai zo muna tawowa da Bala mun zo dab kofar su Awwal mai wani rana sai tare mu a mashin da Bala tela abokina, sai ya tsaye da mu yake ce wait sai muka tsaya, sai yake ce mun kai Ali akwai abun da ya dame ni. Nace Allah ya ce wallahi tallahi, amma ko zaka iya magancewa, in ma ba za ka iya magancewa ba ina ga zaka min hanya. Nace masa menene kuke a zan same ka a gida. Nace to shikenan. Na jira shi ne ma har na shiga na kwanta na gama bacci. Ina bacci can anjima sai ya sake zuwa, sai na jana buga min kofa, sai ya zo da wani na fito. Sai yake ce mun bari in sama wani abu kaji. Kawai abin da ya fara faɗa min ma kenan. Yace wannan abu ya daure min kai. Ko da gaske ne ko da wasa ne, sai sami record na farko wanda suke magana cewa in ka tashi kai sadakan dibino kai kaza ni rauhani ne kaza. Da na kasa kunne na ji wallahi tallahi ni Ali duk da jin wasu abubuwan nake ji da karance-karancen guntale ta tafi da ita na tarihi, amma wani abu ya samu tsoro. Na ji muryan da ban taɓa tunani akwai mai iya yin sa a dai eriyoyin mu na nan ba. Shikenan sai na dan share ƙasa haka, sai na dan daddiga na dan yi bincike akan labarin. Wallahi sai na ga ƙarya ce kawai labari tsansa. Sai na ce masa wallahi ƙarya ne ba aljani bane, mutum ne dan iska ma. Yace mutum, nace wallahi mutum ne. Ai sai na ga zuwa na karewa mutumin ne, yace mutum ne fa kace. Nace wallahi, nace to bari in gwada maka, ba ya ce ko ina yana ganin ka yana jin ka bace, ba haka faɗa record din kiran da ka masa bace. Nace kira shi ka ji. Ya buga kiransa muka fita tare muna tsaye da shi. Yace nace ka ce masa yanzu haka kana gida ka kwanta, zai ce maka yace wallahi baba yanzu haka ina kwance akan gado ne. Yace ina ganin ka. Yace ya ja numfashi ya sauke, ya ja na biyu ya sauke, yace mun to yanzu yaya za a yi. Na dan yi wasu abin da ya kamata na bincike. Nace masa wallahi tallahi in dai zaka yi biya mai kyau za a kama shi. Allah kuma kai ka san Allah, duk abin da kaga ka neme shi a gun Allah baka samu, hakurin ka ne ya kasa. Idan abin da dama bayu sai ni annabta ka nema, amma in dai abin da yake samuwa a duniya nan ne in ka neme shi. Yace to shikenan yaya za a yi. Nace masa to ka nemo kaza da kaza a dan yi addu'o'i. Muka shiga dai aka yi addu'o'i, muka dan yanka kaji muka ci, muka shiga muka yi addu'o'i. Ka san ka ci kaza addu'a yafi karbuwa. Muka yi addu'o'i sosai, ayoyin Qur'ani Yasin din nan muka yi ta mu zubar masa da jini. Muka ci can an juma kawai da komai goma normal mu muka ji abin nan. Sai in ma ba a samu abin nan ba dai basira zai zo. Sai na kira shi nace masa wannan bawan Allah ka san ya za a yi. Yace nace ba ni numban sa. Yace ai ba zai karka yadda nace kara ba nace to ka ce masa akwai wani kawunka yayi harkan nemen asiri garin kiran kasko waye ya sha wahala amma bai dace ba. Dan Allah dan annabi na roƙon ka kai maka taimake shi. Shikenan ina tsaye sai ya kira shi, da ya kira shi sai ya faɗa mishi, sai ya ce amma kar ka faɗa mishi kawunka, kar ka yadda ka faɗa maka kawunka. Yace to shikenan ba damuwa, ka turo min da number sa. Sai aka tura number. Kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku har kwana hudu bai kira ni ba. Na jira bai kira ni ba. Nace masa kai wannan yaren ba ta ci shege, mu gyara wata. Nace masa ka ce masa ka je Gombe gurin abokinka ka kwana, daga kwana a gurin abokinka kaga wani wanda yake wata siddabaru mai ban al'ajabi. Idan ka faɗa mishi haka ka je ka samu abokin kan nan, idan ya je siyo kaya, yana zuwa in ya siyo kaya yana dawowa kawai, in ya zo dama kafin ya tafi siyo kayan zai dan sa wasu abun nan ƙwariya da wani farin kyalle da mime. Idan ya dora, in ya dauki wannan kudin ya tafi je siyo kaya, kafin ya dawo kudin ma za su dawo. Dan Allah ya taimake ka da wannan kafin nan ka samu kai ka warware bashi akan wannan. Sai baba sarki ya ji wata sabuwar damfara ta bulle, ya ce ha wannan abu mai sauki, in dai wannan ne kam yau ma ba sai mu baka shi ba, amma kana zuwan siyo kaya da kaman nawa ne. Sai ya ce ina zuwa da irin miliyan 1 zuwa miliyan 2. Yace to dole da ka tara kai miliyan 3 ka kira ni, zan faɗi baka abin da zaka shafa min kuɗi. In ka je ka siyo kaya kafin a ce wani abu, kuɗi zaka dawo da abin nan naka. Yace to shikenan. Aka yi haka. Nace to karka yadda. Yace gobe mu kira shi mu ce kuɗi. Nace masa ba a nan damfara haka, gwada masa kai ma shege ne, maganin shege. Yace sai dan banza. Muka yi shiru, muka dauki haka sanda kwana 3. Sai ya kira shi ya ce masa kuɗi ya hadu, kuɗi ya samu. Yanzu a ina zan samu kitse in shafa. Sai ce yaushe ne zaka tafi kasuwan? Yace gobe. Yace to in magariba ya ka kira ni, yanzu muna can abun nan ne Baitul Maqdis muke, wallahi muna can Baitul Maqdis.
yau ka san ba mu je Ka'aba ba, yau mu Baitul Muqaddas muka je. Yanzu muka gama abin da zamu yi Allah da zamu je Ka'aba muka sallan magariba, zan dawo kasar ku Najeriya, sai yanzu sai mu san yaya za a yi. Yace to shikenan. Ina ce abin da zan shafan zai samu yace eh. Yace to shikenan. Ka hada kudin ka. Sai ya hada kudi yace to to alhamdulillah in dai wannan kan yanzu kan na san Allah da za a hadu. Yaya za a yi yace to magariba na yi sai ka daga sai ka kira shi. Ya kira mana shi yace baba komai ya hadu. Yanzu magariba yayi ga kudin nan na karba gurin babana. Zan tafi Gombe kuma da shi yace min tabbas in tafi da shi ba wani matsala. Yace haka ne yace to shikenan. Ina zan kai? Kawai mutumin kamar mun dauka ko zai ce mana aje gurin naran nan. Sai yace yanzu abin da za a yi shine ka taho mutum daya. In ka taho mutum daya zan faɗi inda za a same ka. Yace baba mutum daya kuma? Yace yaro kenan. Ai shi da kake gani mu da muke so mu kai ka kaman ma Jalingo ma ko wani waje a dan abin nan. Ka zo kai kan ba a musu da mu ai. Yace kai. Nace masa ba damuwa mu je. Muka kira ko wani abokin mu wani yaron Kirista ne anan mai sukuni ya zauna ana ce da shi gode. Akwai wannan dan Juma kafinta da ni da kuma shi Nuru dan Alhaji da ni muka hau mashina muka kama hanya muka tafi mutum da muka je muka samu Hassan Sas na mutum daya. Muka ce to yau za mu kama muka mayar mu Hassan cewa gashi abin da ke tafi. Muka ce Hassan kai ka san duk lungun da yake garin nan. In dai ka nuna man daidai gurin yayi kwatance kai ka gane gurin kawai mun san yanda za mu yi da shi. Yace to shikenan ba damuwa. Da aka kira shi yana daga waya kaman ya fahimci wani abu. Sai yace yanzu wallahi yaran da suka tashi taro ma sun taro a local government masu bikin baka wannan abu. Yanzu sai dai ka ƙara so cikin karin fa. Kuma lokacin karfe 9:05 na dare. 9:05 ka ce kai wallahi wannan iskanci ne mu hakunci a wallahi mu je. Ai mai hakuri shi yakan dafa dutse. Yace in bai ci ba ma zai sharo mu. Muka sa kai muka ce to bari mu tafi kawai. Muka kama hanya muka isa cikin abin nan karin. Da muka wuce gidan mai din su nan na mashigan gari ta wannan gefe kenan. Muka shiga cikin gari lokacin ba ai kwalta a garin ba. Muka zo sai muka ce ka kira shi. Aka daga waya sai aka kira shi sai aka ce masa to gashi mun isa ce to ka fito ta bayan gari ta hanyar da ka shigo ta hanyar Zailani. In ka taho to zan faɗa maka sai muka zauna gurin muka ce yanzu ya za a yi. Ka san duk abu fa in ba tactics ba zai yiwu ba. An gama dai hada yadda za a abun nan ka. Kuma ba ma so mu sa jami'an tsaro a ciki saboda yanayin harkan yau. Idan mu Allah ya taimake muka kama ni sai mu shigar da jami'an tsaro. Amma inda a ce kaman za mu je mu da ku matakin da har muka hada da inda muka su gun jami'an tsaro bayan sun kamu kenan. Sai muka ce to shikenan. Ku taho muka hada baki muka ce to yanzu abin yaya za mu yi a ce an isa wannan gurin. Ashe abunka da mutane na su ma cegen basira ne da su. Bakin hanyar sun saka mutum ɗaya na biyu masu kallon masu abun nan dinnan. Masu zuwa kai kuɗi. Muka ce to yanzu kowa ya aje muka aje mashinan mu a matsayin mu masu wayo muka taho da kafa. Wani shege na tsaye kowa zo wuce dama mun ce kar kowa haska toce. Kana tafi sai ga an haska toce. Sorry mutum ne sai ga ya kashe. Can ga ƙarar gaba kaɗan ya haska toce mutum ne sorry. Kai daga nan nace anya wa'innan mutane ba abu wani da yafi ne ƙarya sai ya ce mun wani mai ƙaryacin da sai ya ce mun wannan ai daga ganin sa yana gani wani karinjo ne ai baka ji muryan kai baka gane muryan karinjo ne wannan bayan garin nan bane ba baki bane shine sai nake faɗa wa Nuru ya ce muryan baba sarki ai daban yake nace ai ba shi din bane yan kore nake tsoro sai aka muka isa wannan abun nan din mun zo mun gama tamin namu shi Nuru ya isa muka ce to abinda za a yi shine kai zaka dinga tafiya da toci mai haske in suna ma kwatance kana tahowa idan suka nuna mace gindin bishiya ka sai ka haska kan bishiyan ka tsaya ka ce wannan bishiyan ka ce nace kaga mu da muke gefe mun gane idan wannan suka ƙara so masu dauka sai mu kama mai dauka yace to shikenan ba damuwa yana masa kwatance ka gangara za ka ga bishiya kaza ka gangara mu kuma ta da kafa a cikin duhu a hankali to waɗanda suka ankarar da wannan wadda da za mu kama su a gurin wadda suka ankarar da su shine mutanen da suke can baya masu haska man toci suna sori mutum ne su kashe sun ga ɗaya ya wuce biyu ya wuce uku ya wuce sai suka sigina masa cewa yayi a hankali fa su hai a hankali su biyu ne wanda suka tawo ne su yi a hankali fa akwai masu kokarin fakon kama su suka ce to shi kenan sanda muka zo wani ikon Allah ya zo ya ajiye da ya ajiye shi ma ya iya bata lokaci yace to baba ba dan wani addu'o'i da zan yi yace ba damuwa ka ajiye abin da yace ka samu kitse yace ka samu kitse a gure yace wallahi samu wani kitse na ƙarya da wata farantaka da mun da farantaka ina ga farantaka da har sana garin nan ana aji wata farantaka da fadin sai ya kai ina ga tafi ta burma fadi kai kin ganta kawai ita ta tayar maka da hankali sai kanshi kuma yake tashi a gurin yace to ka ajiye a tsakiyar wannan farantakar dan ina kitsen yace na ka dauko shi yace na dauko yace dora a kai yace sai na dora
ya ce to kai maza maza ka zo da kasan masallacin juma'a ka ji shi gida bai faɗa ba. Nuru ya ce ban zo da shi ba. Ya ce to maza don Allah ka je masallacin babban juma'an garin nan ba na yan izala ba fa, ka je asalin na abun nan din na farkon kafa gari. Nuru ya ce to shikenan. Mu kuma muna matsowa a wannan haske da suke kowa ya matso dab da gurin. Nuru sai ya juya, Nuru na juyawa shikenan wannan sai suka taho suna tahowa. To abunka da malam wani akwai a cikin mu ashe akwai wanda shi ba kama waje ba razanarwa waje saboda shi na tsoron me zai faru. Wannan ya rabu ko ya zo dab da gurin sai haska toce waye wannan. Mu da muke sarfan mu kama kawai mutane ga suka rabta na kare sai toce kata suna gudu. Kawai sai suka abuna dinsa kama kawai tagir ya watsi. Mu kuma da ke mu abai muka nade wannan taburman farin taburman su muka tattara me da me kawai muka kama hanya muka kama tahuwa. An zo an kira su a wai sai Nuru ya zo ya kira. Nuru ya ja ɗebo ƙasa kira baba na kira na ɗebo ƙasan. Kai da wa kuka zo gure. Sai Hassan sa zai ce mu da uba sai na tsige wayan na kashe nace ba ku iya duniya ba ku kanoyin iska ne. Anan za mu takaita wannan labari. Za ku ji yaya aka biya aka sake kama su. A wannan sai da sun je tsira a wannan target na ɗaya target ɗin kare. Za ku ji ya muka kaya da su a target mun haɗu da su mun kama su. Za mu ba ku samu muryoyinsu da kuma hirayen da muka yi da su. Sannan mun muku ba da labari akan cewa akwai labari na damfaran da aka yi a mutum ɗaya. Akwai wanda wani mai harkar sayan gumi ya damfari mutane wajen miliyan 1,550. Akwai kuma wani kes wanda aka damfari wani mai doya shi ma wani mai abin ɗin doya mai manomin doya wajen kuɗi ya kai naira miliyan 3 da wani abu. Sannan in muka ƙara gangara kaɗan za mu je cikin Jalingo ba ku labarin wani damfara da aka mai suna Ramadan wani mai shi Ramadan ya damfari mutane da wallahi kai wannan kes nasu fa sai Allah. Za ku ji ya aka kaya. Sannan in muka sake gangara kaɗan muka shiga Gombe za mu ba ku labarin wanda wasu suka shigan jami'an tsaro suka yi damfara. Labaru na ce muku sun haura 40 wanda muka tabbatar mun bincika komai ya inganta. Waɗanda kuma ba mu gama abin nan nasu ba su ma suna nan kuma muka gama bincike mu tabbatar muku. Thank you.